Barkanmu da zuwa shirin Salinga TV Medical Assistant Initiative. Shiri ne da ke haɗa masu taimako da marasa lafiya domin ceto rayuka da ba da fata. Tare za mu iya kawo sauyi. Masu kallon assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Al'umma da dama sun amshi kira akan wannan tafiya na Salinga TV Medical Assistant Initiative da muka fara, wanda in ba a manta ba a shirinmu da ya gabata mun ga muku sanadiyan wancan program da muka yi na taimakon wannan yaro sikila ko kuma matashi mai ciwon sikila. To al'umma da dama sun ba da shawara cewa program ne mai kyau kuma a ci gaba kada a daina, kuma mun ɗauki shawarar mutane mun ci gaba. Jiya shirinmu da ya gabata kenan mun gaya muku cewa system ɗin da muka ɗauka bisa shawarwarin da mutane suka bada ba sai mun nuna mara lafiya ba, iyaka ko a nemi taimako bisa wannan tafiya. Duk wanda Allah ya bashi iko yana iya taimakawa a wannan account ɗin da muka sa na Salinga TV da na Salinga Development Foundation. Muka ce akalla mutum ko da naira 100 kawai ya bada fi sabilillahi domin wannan aiki. Jiya da muka yi program ɗin jiya Litinin kenan, al'umma sun fara gaskiya ba da taimako, amma babu wanda ya bada naira 100, daga naira 500, naira 1000, naira 5000 haka wayansu suka fara sawa. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan kuma mun fara samun wani gagarumin ci gaba a cikin wannan tafiya. Babu shakka in Allah ya so yarda, waɗanda ba su da lafiya, marasa galihu, in Allah ya so yarda kun samu galihu. Sai yasa muka ce wani lokaci a rashin tayi karen bebe ya ɓace, rashin kira kai, a rashin kira karen bebe ya ɓace. Jiya mun sami Kun Amina Saratu Nasiha Foundation, wanda alhamdulillah dama tun lokacin da muka yi wancan program ɗin to mun fara tattaunawa da Dr. Aminu. To yanzu dai insha Allah rabbi sun shigo, za su bada nasu gudunmawan, za su yi tafiya tare da Salinga TV a Medical Assistant Initiative. Idan muna da marasa lafiya muka gama tantancewa, za mu ba mutum form ya cika sai mu tura shi gurinsu. Insha Allah rabbi za su kula da shi ɓangaren rashin lafiya, ma'ana duk abin da ya dace za a yi mishi daidai gurgudu. Ba abin da za mu ce Doctor Allah ya saka muku da alkhairi da wannan kokari da kuma tunanin da kuka yi cewa za ku yi wannan tafiya tare da mu. Gaskiya wannan abin ya min daɗi jiya da na gani. Dama kamar da nake muku ne mun fara tattaunawa tare da shi. To yanzu tabbas za mu fara tantance waɗansu daga cikin marasa lafiyoyinmu sai mu ga za a yi mu yi linkin ɗinsu. Amma wannan kuma har yanzu dai kamar da kuka ga asusunmu a buɗe yake, naira 100 ka saka mana alhamdulillah. Muna godiya don da shi ne za mu yi amfani gurin kai wa'yansu asibiti wanda kuma suke asibiti ba su da kuɗin magani. Za mu riƙa ziyartar su, muna ɗauko rahotanni kuma muna nuna muku abubuwan da yake gudana insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da zuwa shirin Salinga TV Medical Assistant Initiative. Shiri ne da ke haɗa masu taimako da marasa lafiya domin ceto rayuka da ba da fata. Tare za mu iya kawo sauyi.